Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala da fatan kowane cikin ƙoshin lafiya. Faƙala ta'ala huwa alladhi amsa diya'an wal qamara nuran qaddarahu manazila li ta'lamu ayatina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nusalatu qawmi ya'lamun. Barkamu da wannan rana ta Alhamis wacce take mai tarin albarka. Wacce take ta ɗaya ga wata na Januwari sabuwar shekarar miladiya 2026 da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. Muna kowa fatan alheri da murna zagayowa wannan shekara ta miladiya haihuwa annabi Isa 2026 muna kowa ƙoshin lafiya. Da fatan abin da muka a shekarar ta wuce Allah na alheri Allah ya bamu ladansa, na sharri kuma Allah ka yafe mana gabaki ɗaya. Allah ka yafe mana. A yau za mu taɓa karatu mai mahimmanci akan wannan sabuwar shekara. Kowace shekara da ka sani akwai irin abin da take zuwa da shi, kamar inda ka san mutane ake haihuwarsu. Kaddarar wannan ba irin kaddarar wannan bace ba. To tunda Allah yake, tunda aka zano wannan, mutane suka zano wannan, suka ce yau 1 ga watan Januwari, suka ba su wa'annan sunaye, ko kuma aka sai shekarar musulunci aka ba ta wannan sunaye, to Allah ya bar wannan abin haka din. Duk abin da aka tsara din sai kaga abin ya tabbata cikin yarda Allah. Kuma wata shekara ba ta gadon wata shekara. Tunda aka fara tsara wannan abubuwan, ba wanda zai ce 100% abin da ya faru a shekarar da ta wuce sai ya faru a wannan shekarar. Sai dai a ce makamancin irin wannan abin ya taɓa faruwa a wata shekara. Haka lissafi yake. Kamar yadda kowa sani, kaddara ta daban, kaddara ka daban, kowa kaddararsa daban, haka take. To wannan shekara ita ma akwai kaddarorinta wacce ya dace da ita. Wannan shekara ita ce ake cewa shekarar miladiyya, ko kuma ka ce shekara shamsiyya. Domin muna da shekara guda biyu, akwai shekara shamsiyya, akwai shekara kamariyya, duka sun zo a cikin alkur'ani mai girma. Kaga cewa abun asalinsu adadin a cikin alkur'ani ya zo. Shekara shamsiyya tana da kwana 365, wata shekara kuma ta yi kwana 366. Shekarar musulunci tana da kwana 354, shi ake cewa sanadu, ko kuma 355 in an samu ƙarin kwana ɗaya. Haka shekara take da wannan ƙa'idojin. Wannan shekara ita ce ake cewa shamsiyya, kamar yadda muka ta zo alƙur'ani a cikin kissar ashabul kafi. Allah ya bada labari yake cewa wala bi sufi kahfihim 300 sinina wa zalalu sa'a. Sun yi shekara 300 a cikin kogo, he ce da ƙarin shekara 9, wanda dalu sa'a, da ƙarin shekara 9. Ba a ce sun yi shekara 309 ba, a'a, sai aka ce sun yi shekara 300 da ƙarin shekara 9. Ma'ana idan a shekarar shamsiyya zaka lissafa, a shekarar Januwari February zaka lissafa, to akwai ƙarin, zaka tadda ita shekarar 300 ce daidai, shekarar 300 daidai idan a ƙarin shekarar shamsiyya zaka lissafa. In a ƙarin shekarar kamariya za ka lissafa watannin musulunci kenan, shekarar 309. In ka lissafa a duk shekara ɗaya akwai bambancin kwana 11 tsakanin shekarar musulunci da shekarar miladiya. Kwana 11 ne tsakani. Wannan kwana 11 in ka yi shi ka tafi har shekara 300 da abin da ake karawa da inna duk dai ka bi ƙa'idojin, za a ga shekara 300 nan shekara 9 ta fito. Shi yasa Allah ya ce wa bidatu sa'a, ma'ana idan lissafin shamsiya kake yi to shekarar 300 ne daidai. A yanzu misali da a ce wannan abun shekarar sa 300, to sai a ce a wani lissafin. In a shekarar musulunci ne za a ce to yayi shekara 300 daidai. Amma kuma in a shekarar bature ne za a ce shekara 300 da daidai. In a shekarar musulunci ne kuma za a ce shekara 309. Idan a shekarar bature kai shekara 1, to a shekarar musulunci shekara 1 da kwana 11 ne. In a shekarar musulunci kai shekara 100, a shekarar bature kai in kai shekara 100, to a shekarar musulunci kai shekara 100 da guda 3 ne. Haka lissafin yake, in kato za ka ga lissafa haka yake. To kai ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba, wannan ita ce shekara kamari, wato shamsiyya, shekarar rana. A wannan shekara, a wa'innan kwanaki na yunayyir ake cewa yunayyir a cikin yaren hisabi. Ina da kwana 365.
a wayannan lokutan, a irin wayannan lokutan, kowace shekara kowane lissafi kamar karatun hisabi ya fi karkata akan ilimin hisabi, ya fi yalwa akan irin kwanakin tafiyar rana, shekarar rana. Ba shekarar bature ba ce jama'a, ku daina cewa shekarar bature januwa, a'a shekara ce ta duk mai bugun hisabi ya san abin da nake magana. Ka fi aiki, ka fi amfanuwa da kwanakin shekarar wato miladiyya, shekarar rana kenan. Watan shekarar wata ce, wannan kuma shekarar rana. To ranar da muke ganin ga ta nan ta buɗe, ita ce shekarar rana kenan wannan. Da haka duk abin da zaka fitar a ciki na abin da zai faru a shekara, to ana fitar da shi ne a cikin shekarar rana kenan. Ba shekarar musulunci ake duba a ce za a fitar da abubuwa ba, a'a kaga ruwan sama, za a yi ruwan sama a shekarar koko ba zai yawa ba, a wannan shekarar za a yi. Amma sannan rahin lafiya ko tsadar rayuwa ko yaƙe-yaƙe ko mace-mace ko za a samu tsadar fetur ko tsadar gishiri ko tsadar kanwa ko kuma menene zai faru a shekarar yaƙe-yaƙe, duka idan za ka binkita a wannan shekarar, amma da lokacin da ɗalibin shekarar ya kama, a wannan lokacin za ka yi wannan biyani, a haka sai mutane su fahimce ka. Amma in ka ɗauko shekarar musulunci ran da ta kama ka ce za ka yi biyani akan wasu abubuwa na gishiri ko kuma ruwan sama, to wanda bai san karatun ba zai da ji ka, amma wanda ya san karatun zai share ka ce wannan ba malami bane, baka san ma abin da kake ba. Saboda duk wanda ya san karatun falakiya, to shekarar rana ita ke ake da domin a gano wasu sirrika da za su faru a wannan shekara. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan muka duba shekarar shine kamar jadawalinka, kamar wannan shine jadawalin nata, wannan shine kamar cycle ɗinta lokacin da shekarar ta faru, karfe 6 wato karfe 12 a wagon Najeriya a daren da ya wuce kenan. Yau muna Alhamis 1 ga wata. Idan muka duba wayannan su ne taurari da burjansu da gidajensu a lokacin da shekarar ta kama. Za mu ga a gidan ɗaya mizanu, burjin mizani shi yake ɗali'i a wannan lokaci, yana gidan ɗaya a wannan lokaci, kuma ina ganin yana daraja 4 ma a wannan lokacin. Ya yi minti aƙalla minti 16 a wannan lokacin. Wato ɗali'in mizani ne yake ɗali'i a wannan lokacin. Gidan 2 a ƙarabu, gidan 3 aka samu ƙausu, gidan 4 jadayu, dalin hutu, haka ga hinan hayaje zagayo. A wannan lokacin mizanu shi yake ɗali'i a wannan lokacin. Maɗalubi kuma shine himlu a wannan lokacin. Babu taurari a gidansu balle su wani bayani, amma kuma suna da bayanin da za su yi. Idan muka duba rana, ga rana nan da tauraro zuhara da kuma murika mas, duka suna cikin burjin jalayu. Idan muka duba wannan ita ce ake cewa Mercury udarib, shi kuma yana gidan ƙausu a wannan lokaci. Ga wata yana gidan 10 amma a cikin burjin surɗan, kuma yana kamar rufus yake yi. Sannan ga wata shi kuma yana cikin burjin jauza'u a wannan lokaci abin da ya faru. Ga oga kwata-kwata zuhal kenan yana cikin burjin hutu a wannan lokaci da shekarar ta kama. Me yake nunawa a takaitacce, karatun namu dogo ne amma za a takaita. Me haka yake nunawa? Bangaren za mu ɗan tabo bangaren abin da ya shafi kayan noma, kayan kasuwanci, kayan abinci. Insha Allahu za mu ɗan tabo abin da ya shafi harkar kayan noma, kayan kasuwanci, kayan abinci da ɗan sauran faɗace-faɗace da sauran abubuwa, sauƙin rayuwa ya za ta kasance. Wato abin da taurari suke nunawa cikin yardar Allah, kuma wa mata sha'una illa an yasha Allah, mu musulmai ne. Komai za mu ce insha Allah, ko da tauraro mun tabbatar abin zai yi, amma za mu ce insha Allah. In Allah da a farkon wata, a cikin farkon shekara, daga wata 1 Januwari akalla zuwa wajen wata 4 haka, tabbas wasu abubuwa za su iya ɗan tashi. Akwai abubuwan da za su ɗan tashi a wannan lokaci. Me ya kasance haka? An sami da tauraruwar rana da kuma murika suna gida ɗaya, suna cikin burjin jadayu. Jadayu kuma nuna maka yake tsanani da kunci da tsadar rayuwa da tsanani a farkon shekara. Tauraruwar rana da kuma murika duka suna cikin burjin jadayu a gidan 4 kuma a wannan lokacin. Dole a farkon shekarar daga wata 1 zuwa wata 3 zuwa wata 4 sai an ɗan fuskanci ɗan ƙalubale na tsadar abubuwa da kuma kunci da takura. Za a fuskanci wannan yanayi. Idan muka duba mushtari a gidan 10, shi kuma mai mushtari ke yana nuna kasuwanci. Dole ya ja baya a farkon shekara, zai ja baya
kasuwancin da kake bukata, ribar in ba Allah ne ya sa mutum akwai dafa'i sosai ba, ko babban jari ne da mutum ba, kasuwancin ba zai tafi inda ake bukata ba. Tauraron zuhal me yake tabbatarwa a farkon shekara daga wata 1 zuwa wata 4 in ka murɗa shi abin da zai baka, yana nuna cewa tauraron zuhal yana cikin burjin hutu. Shi zuhal yana magana akan taka tsantsan, shi wannan zai yi bayani amma he lokacin ruwan sama shine babban bayaninsa. Zuhal yana magana akan taka tsantsan da jinkiri da kuma bin abu a sannu. Shi kuma hutu, burjin hutu abin da yake magana yana magana akan ruwa, kogi, ambaliya, handama, babakere, kuma ga zuhal a ciki. Ya za ta kasance? Shin ambaliya za a same ta ko kuma ba za a samu ambaliya ba? Za a samu ruwan sama ko ba za a samu ruwan sama ba? Za mu bayani in Allah ya. Sannan idan muka sake duba taurari, za mu ga wato ainihin ga wata yana cikin burjin jauza'u, cewa a farkon shekara mafi yawanci yaran da za a haifa suna da hazaƙa kwakwalwa a farkon shekara kenan. A farkon shekara daga wata 1 zuwa wata 3 zuwa wata 4 dole a samu yara masu kaifin kwakwalwa, masu kaifin basira a wa'annan lokutan farkon shekara kenan, kafin shekarar ta je tsakiya za a samu wannan. Sannan idan muka duba udarit, wato udarit a cikin burjin kausu, udarit yana magana akan kere-kere, harkar technology. Kausu kuma ina magana akan zafi, ƙuna, raɗaɗi, baƙin ciki da abu da ƙarfi. Shi kuma wannan Mercury udarit yana magana akan technology, ya za ta kasance. Gashi ya faɗo kamar ka samu wayarka ne ka sa ta akan garwashi. Da haka masu sana'ar gyaran waya da masu sana'ar gyaran mashin da masu sana'ar wasu abubuwa za su ci abinci a wannan shekara. Duk masu sana'ar gyaran waya da masu sana'ar kayan abinci da masu sana'ar wato kamar gyaran waya, kayan technology haka, to za su ci abinci sosai. Duk mai sana'ar gyaran waya da sana'ar harkar kayan karfe, to shekarar cin abincinsa ta zo. Da lalle wannan shekara abubuwa za su yi hukin sosai. Waya kana aiki ita za ta iya ɗaukar zafi, musamman idan aka matsa gaba aka je lokacin tsananin zafin nan. To gaskiya a wannan lokacin abubuwa karfe za su yi ringa yin gyara, za su ringa yawan lalacewa. Za ka sai abu mai tsada amma ya zo ya ringa lalacewa a wannan lokaci. Da haka dole sai an yi takatsantsan a wannan lokaci. Kamar yadda muka faɗa, wato dole za a samu juriya, ƙahariya mai mulki, masu mulki dole za su canji daga wannan misali a ce jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Akwai wa'anda baka tunanin ba ma, kasancewar jadayu ya haɗu da komatsai a wannan gidan nasa. Wa'anda baka tunani ba ma za su ringa canja daga jam'iyya zuwa jam'iyya. Wanda baka tunani ba zai koma daga wannan jam'iyyar ya koma wannan jam'iyyar, duk a cikin wannan shekara abin da yake tabbatarwa. Idan muka duba ainihin in muka duba abubuwa da dama, akwai sannan akwai dafa'i da jalabi da muka fitar wane dace da wannan shekara. A ƙarshen karatu in hali yayi za mu faɗe shi cikin yadda Allah. Sannan abin da muka faɗa, kamar yadda muka faɗa, sauƙi kuma zai zo daga watan abin da ya shafi, kamar daga watan 5 abin da ya shafi har zuwa watan September. Insha Allah akwai sauƙi a wannan lokacin, saboda a lokacin taurarin za su ɗan juya, wato jadawalin zai juya, sauƙin zai samu a wannan lokacin inda aka je wannan lokacin. Wato kasancewar si burjin jadayu dama yana magana akan juriya. Dole sai an yi haƙuri a farkon shekara, kamar yadda muka dole sai an yi haƙuri. Dole sai an yi haƙuri in dai ana son abin ya daidaita. Dole sai an yi haƙuri, saboda farkon shekarar haka abin ya kama. Sannan idan muka duba ruwan sama, ya za ta kasance a farkon ruwan sama? Ruwan sama zai samu ne ko kuma ba zai samu ba? Ya za ta kasance? To a gaskiya ruwan sama zai zo da rikice-rikice a bana. Tsakani da Allah, ruwan sama zai zo da rikici a bana. Hisa dole he ka tsaya, saboda zuhal, wannan zuhal din da muka faɗa yana cikin burjin hutu a gidan shidda. Gidan shida gidan kunci ne,
gidan rashin lafiya ne, gidan damuwa ne, ga burjin hutu yana gidan shidda a wannan lokaci, burjin hutu yana gidan shida. Wato ainihin ga kuma abin da ya shafi zuhal, kaga kakkatsewar abubuwa, ma'ana wai ko da ruwan zai zo ba a lokaci ɗaya ba. Yasa dole idan aka ce dole abin sai an bi a hankali in dai magana ce ta shuka ko ta ruwan sama, kuma akwai abubuwan da ba komai mutum zai ringa shuka ba tabbas. Sannan farkon damuna kamar abin da ya shafi a watan Jun, akalla a wannan lokutan sai an yi takatsantsan, karka ce za ka gaggawa shuka a wannan lokacin, kuma karka bari a wuce ka, karka bari a wuce ku, kuma karka yi gaggawa shuka a wannan lokacin. A wannan watan akwai hasashen Allah da ruwa zai fara sauka a wannan lokacin, a cikin watan shidda haka, ƙarshen biyar haka zuwa shida a irin wannan lokacin. Sannan tsakiyar damuna kamar ko inda kowa sani watan Julai to August, September haka wannan ƙarshen damuna haka irin wannan. Me ya kamata mutum ya fi mai da hankali wurin shuka a wannan shekara? Me ya fi kamata a shawara? Me ya fi kamata ka shuka? Ka tsaya ka ji da kyau. Abin da ya fi karkata ka shuka, abin da yake magana akan tudu, duk abin da yake magana akan tudu, ba wai asalin kwari ba. Idan abin da ka san yana yi akan tudu kuma yana jure wahala, to shi za ka fi mai da hankali. Misali kamar dawa, kowa ya sani jurau ce, duk manoma sun sani. Kamar irin su gurjiya, irin su abin da ya shafi kamar gyada, irin su gero, masara haka mai ɗan saurin zuwa haka irin wannan. To wannan duka gaskiya dole su za su fi mai da hankali akan irin wannan lokacin. Dole za a fi mai da hankali akan irin wannan lokacin idan haka ya faru. A cikin watan biyar, a cikin watan March zuwa watan April, a wannan lokutan akwai yiwuwar iska mai kaɗawa tare da tsananin zafi a wannan lokacin. A cikin kamar mafi yawanci kaga muna bincike ne akan abin da ya shafi kamar arewacin Najeriya, mafi yawanci abin da yake da zai ringa faruwa kenan. Duk garin da yake da zafi to gaskiya akwai zafin zai yawa a wannan lokacin, kamar irin su gabas Maiduguri, irin su Yola, gaskiya zafi zai tsanani a wannan lokacin. Watan April, March zuwa April, dama bana ba sanyi za a yi sosai ba, amma zafi za a yi tsananin garjen zafi bana, dole sai an yi a hankali. Sannan iska za ta ringa zuwa da ƙura a irin wannan lokacin. A wannan lokacin a cikin watan Mai, watan biyar kenan, za a iya samun ruwa, amma karka ce za ka yi shuka a wannan lokacin in dai kana ɓangaren kamar arewan nan. Can kudu wannan wani layi ne daban, amma arewan nan haka gaskiya karka ce za ka yi gaggawa shuka irin wannan lokacin. Ai hatara, wannan ruwan ba mai ɗorewa ba ne. Sannan a watan shidda tabbas za a iya samun ruwa, zai iya ɗan sassauka a wasu garuruwa, a wasu garuruwa haka zai iya samun ɗan sassauka a wannan lokacin. Akwai alamun ruwa a wannan lokacin sosai kuwa. Sannan kuma idan muka duba za mu ga saboda a wannan lokacin rana da kuma jauza'u, in ka duba lokacin duka da zuwa duka suna cikin burjin surɗan, akwai alamun ruwa a wannan lokacin. Rana tana cikin burjin jauza'u, ita kuma zuwa lokacin tana cikin burjin surɗan, akwai alamun saukar ruwa mai ƙarfin gaske makuwa. A watan July, August da September to lokacin ambaliya kenan. Gaskiya bana a mafi yawancin gabas ɗinnan za a ɗan fuskanci ƙalubale na ɓangaren abin da ya shafi ruwa. A cikin birane duk inda ba su da ruwa, wannan ruwa, gaskiya za a ɗan fuskanci ƙalubale na ɓangaren ruwa a wannan lokacin, ma'ana ambaliyar ruwa. Dole sai an ba hankali. Kamar yadda muka faɗa, muka ce a kiyaye da, sannan kuma ruwan zai iya tsayawa lokaci ɗaya, kuma dole a kiyaye da abin da ya shafi duk abin da yake ruwa zai iya hallaka shi ya mai wahala, mana baya iya jure ruwa. Kamar wani lokacin manoma sun san abin da nake nufi, duk abin da bai cika jure ruwa ba, duk abin da baya iya jure wahala, to sai ka kiyaye shi, karka ce za ka shuka shi da yawa a cikin wannan lokacin. Sannan ƙananan sana'o'i kuma suna da ƙarfin gaske, kamar lokacin a farkon wannan shekara in mutum zai fara sana'a zai iya duba rana mai kyau da manzila mai kyau ya fara ƙananan sana'o'i, irin kayan ƙulle-ƙulle haka, kayan abubuwan da ya shafi wannan. Sannan kuma sai da kayan abinci, shi ma
akwai alamun wasu abubuwan za su iya tashi zuwa nan gaba, duka dai gashi nan dai. To in muka duba dai duka za mu ga shekara ce wacce take ba komai take nuna ba irin zuhal. Wannan zuhal din shi yake nuna maka cewa saitin kaddarar rayuwa, ka ringa bin rayuwarka a sannu a sannu. Ma'ana wannan shekarar in baka yi darasi a shekarun baya ba, a wannan shekarar za ta koya maka darasi. Wannan shekarar za ta koya maka darasi. In dai baka iya darasi a shekarun baya ba, to wannan shekarar za ta iya koya maka darasi. Saboda shekara ce ta zuhal. In kai kuskure akan wasu abubuwa, dole hankalinka za ka ga cikin taitayinka. To wannan kusan ɗan kaɗan daga ciki, tunda karatu muka fara za mu ci gaba akan hakan Allah da. Akwai abubuwa da dama da za mu ɗan faɗa wanne ya dace da wannan shekara, wannan in ka haɗa duka zai baka adadin wannan shekara cikin yadda Allah. Idan ka ɗauki sunan Allah, ka ɗauki bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim tana da adadi 776. Sai ka zo ka ɗauki sunan Allah ganiyu. Yana da adadi shi kuma 1060. Sai ka ɗauki sunan Allah sami'u, adadinsa 180. in ka haɗa zai baka 2026. Wannan sunayen Allah wurji ake yi, za ka iya fara tun daga yau ko kuma tun daga gobe. Za ka fara, wannan yana magana akan bismillahir rahmanir rahim, ka san dama wannan jalabi ce. Ganiyu, sunan Allah ganiyu shi ma jalabi ne. Sannan sami'u kuma Allah mai ji ne, ina jin ka duk abin da kake faɗa. Bismillahir rahmanir rahim, ya ganiyu ya sami'u. Bismillahir rahmanir rahim, ko kuma a ce ya sami'u ya ganiyu. Za ka ringa wannan wurdin naka kullum, ka ɗauki hilazimi har abin da ya shafi wannan. Kullum za ko dai karanta wannan, kullum karanta shi haka, kowanne ka karanta shi haka, kowanne ka karanta shi haka 2026. Bismillahir rahmanir rahim, ya ganiyu ya sami'u. Bismillahir rahmanir rahim, ya ganiyu ya sami'u 2026 akan jalabi a wannan shekara. In Allah da ka ɗauke shi lazimi zai same ka, musamman da rana. An fi so a karanta da rana, ko da ba zama ɗaya ba, inda da rana ne, saboda shekara ce shamsiyya. Shekara shamsiyya an fi so a rinka karanta abubuwa da rana cikin yadda Allah, kamar da rana. Bayan wannan kenan, sannan akwai wani sunan Allah. Idan ka ɗauki shi kuma wannan dafa'i ne. Fallahu kairun hibza, tana da adadi 1845. Akwai sunan Allah Jalilu, tana da 73. Sannan sai sunan Allah Haqqu, tana da adadi 108. Shi ma in ka haɗa zai baka 2026. Shi kuma wannan rubutu ne, ana so za ka iya rubutu. Wannan sunayen Allah sun dace da wannan shekara. Za a iya rubutawa a cikin abin da za a rubuta a wanke. In aka wanke ba sha ake ba tukunna. Za ka iya samun abin da ya shafi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Wata ce da ake samun wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Sannan in ka haɗa za ka iya samun ainihin sanya, garin sanya. Bayan ka haɗa wayannan abubuwan guda biyu, za ka iya samun garin zaitun ka haɗa, sai a yayyafa, a ringa yayyafawa a kai, sai ya jike shataf. In ya gama jikewa, sharar rubutun za ka iya shanyewa. In ya jike shikenan sai a shanya shi ya bushe, a ɗan ƙara dake shi, sai a ringa turare da niyyar dafa'i. Shi kuma wancan da muka faɗa bismillahir rahmanir rahim, ya haƙu, ya gani, ya hima, ya sami'u, za a iya rubutawa a sha, kuma za a iya wurdi insha Allah.
to akwai kuma wannan yake shi kuma ana rubuta shi kuma a na kasuwanci ne shi kuma akwai na kasuwanci shi ma haka yake idan wannan duka kowa zai iya aiki da shi na bangaren abubuwa sannan akwai wanda za ka rubuta na kasuwanci in ka rubuta sunan abin haka yake wannan yana ɗaukar wahabu wannan sunan Allah yana ɗaukar karimu wannan yana ɗaukar basidu abin da ake wannan na kasuwanci ne zalla ma kuwa ya dace da wannan shekara da izinin Allah ana samun dabino guda a 27 da zaku 27 ake so a samu sai a rubutu ake ya basidu 2000 ake rubutawa ya karimu 20 ya wahabu 6 za a rubuta in aka wanke sai ka samu dabino guda 27 sai ka samu zuma mai kyau asalin zuma ana shan rubutun ne duk watan bature ko duk wata 2 ko duk wata 3 ya kasance kayi aiki da wannan maganin ko duk wata 2 duk wata 3 ya kasance kayi aiki da wannan maganin ko kuma duk wata 1 ka samu kai na tsawon kwana 9 ne ya ake mai idan aka haɗa rubutun aka wanke duka gabaki ɗaya aka gama sai ka samu dabino guda 27 ga zuma yau ana samun rana mai kyau kamar ranar lahadi a fara yau da dare idan yau asabar gobe lahadi za ka fara yau abinda za ka yi sai ka sami dabinon guda 3 sai ka ɗibi ruwan maganin a kofi sai ka zuba dabinon guda 3 a cikin ruwan maganin sai ka samu zuma cokali ɗaya ka zuba ka karkaɗa ka ajiye sai washe garin da za ka fara ran lahadi kenan bayan sallah asubahi kafin rana ta fito a wato farkon fitowar rana kai a wannan lokacin kamar karfe 7 zuwa 8 na safe sai ka ɗauka ka shanye ka cinye dabinon guda 3 nan ka shanye daddare ma ka kuma haka na kwana 9 in bayan wata 2 a kuma wannan ya kasance a shekarai ka yi so 6 ko so 12 ko kuma so 3 in Allah da ko duk bayan wata 3 ko duk bayan wata 1 ko kuma duk bayan wata 2 wannan Allah da za a ga jalabi da dafa'i a wannan shekara cikin yadda Allah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.